Auta MD Boy fitacce ingantacce haka zalika kuma shahararren mawaƙi na harshen Hausa wanda fa idan har ya doka waka matasa suke matuƙar ƙaunar salon waƙoƙinsa. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafan shiri namu a yau. Kai da kuma ta idan har ka kasance bako ka kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar da subscribe, sannan ka danna mana alamar da ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu akai-akai da zarar mun saki sabon aiki. Na fi tabbata da lalle zahiri idan har kana sauraron waƙoƙi na harshen Hausa, to fa za ka iya sanin wannan fitacce ingantacce haka zalika kuma ƙayataccen mawaƙi na harshen Hausa wanda fa idan har ya doka waƙa za ka ji duniya take matuƙar ƙaunar ta. Domin fa shi Auta MD Boy ba ya faɗin Najeriya ake jin waƙoƙinsa ba. Ana jin waƙoƙinsa ne irin su Ghana, Mali, Ethiopia har ma da Cote d'Ivoire ga kuma Niger, duk suna kasance su ma suna matuƙar ƙaunar wannan fataccen mawaƙi wato Auta MD Boy. Kada kuma ta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan ayyuka namu akai-akai da zarar mun daura. Mun gode da sake kasancewa da kuke tare da mu a cikin wannan shiri namu na yau. Muna matuƙar godiya, muna fatan Allah ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba da yardar Allah mai kowa mai komai. Auta MD Boy fitacce ingantacce haka zalika kuma shahararren mawaƙi na harshen Hausa wanda fa idan har ya doka waƙa matasa suke matuƙar ƙaunar salon waƙoƙinsa. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafan shiri namu a yau. Kai da kuma ta idan har ka kasance bako ka kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar da subscribe, sannan ka danna mana alamar da ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu akai-akai da zarar mun saki sabon aiki. Na fi tabbata da lalle zahiri idan har kana sauraron waƙoƙi na harshen Hausa, to fa za ka iya sanin wannan fitacce ingantacce haka zalika kuma ƙayataccen mawaƙi na harshen Hausa wanda fa idan har ya doka waƙa za ka ji duniya take matuƙar ƙaunar ta. Domin fa shi Auta MD Boy ba ya faɗin Najeriya ake jin waƙoƙinsa ba. Ana jin waƙoƙinsa ne irin su Ghana, Mali, Ethiopia har ma da Cote d'Ivoire ga kuma Niger, duk suna kasance su ma suna matuƙar ƙaunar wannan fataccen mawaƙi wato Auta MD Boy. Kada kuma ta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan ayyuka namu akai-akai da zarar mun daura.